Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya barkanku da warhaka. Ina yi kowa fatan alheri. Sannan ina mai sanar da ku wani channel mai suna Ɗanboro TV. Don Allah masoya ku garzaya ku yi ma wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen fina-finai, waƙoƙi da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum. Sai mun haɗu cikin channel mai suna Ɗanboro TV. Na gode, sai an yi shima. Na so ta so ni ba guru babu laya babu dage babu karya, ni ba ni san riya, ba dan kwalliya ba kuma ba dan dukiya ba dan zantuka ba kullum ta yi min maraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai ta Kuzi Baby. Ni ne naku Muhammad Jarumin Masoya. Ina muku albishir da sabon channel kinmu, ku je ku danna subscribe a wannan sabon channel mai suna Ɗanboro TV. Don Allah masoya ku garzaya ku yi bima wannan channel, ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana kararruwa domin samun finan Hausa da waƙoƙin Hausa da kayan nishaɗi. Ku dai ku je ku danna subscribe sai ku danna ƙararrawa. Kar ku manta da sunan tashan Ɗanboro TV. Ku je ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ringa gani da zarar mun ɗora. Assalamu warahmatullahi wabarakatuhu masoya na faɗin duniya, ga ina yi muku fatan alkhairi tare da jinjina ta musamman zuwa gare ku daga naku Attahiru Zaki masoya wanda kuka sani Atta. Ina yi muku fatan alkhairi yan uwata idan kuka shiga YouTube akwai tashar ɗinmu tana nan mai suna Ɗanboro TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu, harkokin soyayya, harkokin waƙoƙin Hausa, fina-finan Hausa, dukan dai kayan nishaɗi, shauƙi akwai su. Ina muku fatan alkhairi daga naku Atta Zaki masoya wanda kuka sani. Assalamu alaikum masoya na fadin duniya gabaki daya. Ina muku fatan alkhairi sannan kuma ina son ku sosai. To masoya na, ni ce dai ta Kuzi Baby. Ina muku albishiri da wannan channel mai suna Ɗanboro TV. Dan uwa yar uwa, ina kuke? Ku fito don Allah ku danna subscribe, ku danna mana kararrawa a sama wannan channel domin wannan channel za ta amfani kowa da kowa insha Allah, saboda akwai abubuwa masu burgewa da zamu ranga sukewa sama wannan channel. Don Allah ku garzaya ku bi mu, kar ku bari a baku labari. Kar ku manta sunan channel din Ɗanboro TV. Ɗanboro TV, garzaya ku bi mu. Ina muku fatan alkhairi insha Allah. Sannan kuma kun ga duk abin da mun saka wanda bai burge ku ba, sai ku yi mana message insha Allah za mu do gyara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana da ke faɗin duniya gaba ɗaya, maza da mata. A yau na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan albishir shine akwai YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗanboro TV. Mai suna Ɗanboro TV. Da haka ko kai ko ke, ina roƙonku da ku garzaya kan YouTube channel ɗin nan namu mai suna Ɗanboro TV. Ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawa wadda da zarar mun ɗora sababbin bidiyon ko waƙoƙinmu ko fina-finanmu za ku samu bayani. Ina mu godiya inda rabbana ba wahala. Ina mai muku fatan alkhairi. Ina son na tallatar muku da sabon channel ɗin mai suna Ɗanboro TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyin mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Da farko suna na Hassan Sani Suleiman wanda kuka fi sani da Hassan Ɗangora. Jama'an duniya gaba ɗaya, masoyanmu masu bibiyan shirin mawaƙan Hausa, Sani Ahmed, Hamisu Breka, Isa Ayagi, Shamsu Alele, Nuraim Inuwa, Umar M Sharif. So ga wata dama ta samu a YouTube channel mai suna Ɗanboro TV. Ɗanboro TV suna sa shirye-shirye da waƙoƙi na masu gamsarwa
da fatan za ku je ku yi mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Muna godiya Allah ubangiji bar zumunci, muna godiya. Kar ku manta da sunan tashan Ɗanbaro TV, ku je ku yi mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ni ne naku Hassan Ɗangora. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana, ina alfahari da ku kasance da mu a tashar mu mai suna Ɗanbaro TV. Ku danna subscribe sai ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masoyana da ke faɗin duniya, ina muku fata alheri da fatan dai kowa na cikin koshin lafiya. To na zo muku wani sabon albashir mai daɗin gaske ba. Ina muku wani talakon bikin mu mai suna Ɗan Gidan Baro TV. Ina fatan masoya dukkanin wanda ke faɗin duniya, mace, namiji, yaro, ƙarami, wanda bai kowa ba fa. Ina roƙon ku da ku je ku danna mana subscribe da ƙararrawa kwan a kwantikin mu mai suna Ɗan Gidan Baro TV. Ina muku fata alheri da fatan mun saki sabon shiri ko sabon waka ko wani kamidi ko mene ne ka sani da ma'abotar kallon fina-finai, waƙoƙi ko mene ke sani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana, abokaina maza da mata, to yana muku barka da safiya. Sunana Hassan Hadashi, kuma da kuka sani. Yanzu na kam ku da tallar wani shahararren YouTube da na shaɗantarwa mai suna Ɗanbaro TV. Don na mana subscribe da nan kudan na mana ƙararrawa. Mai inda mun kasance sababbin abubuwa za ku iya samu insha Allah. YouTube ne ba sai na baku labari da sai kun zo kun ga abubuwan da ciki. Akwai na shaɗantarwa, akwai sawaƙoƙi, akwai ne da film, duk abin da kake da bukata na faɗakarwa ko kuma na sai dai kun zo kun gani kai. Ɗanbaro TV ya kuma wasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa da abokan arziki, ina muku fata alkhairi. Sunana Idris Lamin, wanda aka fi sani da Idris Airtel. Ina mai sanar da ku da mun daga wani YouTube channel mai suna Ɗanbaro TV, da ku yi kokari idan kun hayo YouTube ku rubuta Ɗanbaro TV, ku danna mu subscribe, wanda da zara an ɗora shirye-shirye masu kyau insha Allah za a sanar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alo na cire ya ne, na ji kowane shi na cewa wai Yakubu Gwaska. Shi Yakubu Gwaska ne, wai shi wane ne? Wani dan majalista ne, dan tarayya ne ko wani dan majalista ne? Ba wani dan majalista bane ba, kawai nake gama wani aboki na dan wasan Hausa da ke zaune a kasar Libya. Shine da shi da abokan shi, ai suna da TV nasu. In kana To da zan samu bidikin ne domin ina matukar son bidikin ne, da Allah ka taimaka min, wani suna ne nashi. Gashi nan shine zaka danna abinda zaka rubuta, gashi nan sama ekran Ɗanbaro TV. Da Allah ya kai hakuri ka danna musu subscribe kuma kai musu like dan su ƙarin gwiwa dora muku. Allah ta'ala barakatu masoyan mu maza da mata, mun zo muku da wani channel ne mai suna Ɗanbaro TV. Da farko dai wannan channel da muke tallata akan ku masoya yana kayatarwa, za ku iya duba ku gani, yana ba da nishadi, komai da komai za ku tarar a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masoya, to muna yi muku fatan alheri kuma muna sanar da ku da wannan babbar channel Ɗanbaro TV. Ku je ku mata subscribing, ku danna liking, ku je za a akwai abubuwa na ban shawa na burgewa, ku je ku subscribing da Allah.